markaba. mai girman daraja annabi baban Fatima, san ka nake ta yi annabi ba zan barka ba. Ya sarki rahama zuljalal Allah wahidu, kara min sani da basira ya asamadu, bege zambiya a gare sa sidi Muhammadu, baban Fatima na Khadija angon Mariya. Ƙara salatu ba adadi gare shi Muhammadu, sa'alai da mata yansi da Muhammadu, Allah sa sahabbai sun taimaki Ahmadu, manzo Mustapha na Khadija gatan duniya. mai girman daraja annabi baban Fatima, san ka nake ta yi annabi ba zan barka ba. Sarki Rabbana ya ilahu kara tsaya mini, komai na bida ya ilahu kai ɗaya ke mini, kai mini da fa'i zuljalal kar da a cin mani, yarje min na tsara ya banga kar na sha wuya. Sarkin auliya Ahmad waya ya kake, duk wani mai isa a gaban ka to karami yake, ne maka sallama ya imamu dan kai na rike, yi mini lamini a yaban ga kar da na sha wuya. mai girman daraja annabi baban Fatima, san ka nake ta yi annabi ba zan barka ba. Ya mai kaulaka ya in ya shiga sun duniya, daga lafiya shugar hama mai shiriya, ya gausi kai mulmana kar na sha wuya, zan yaba annabi na Khadija gatan duniya. mai girman daraja annabi baban Fatima, san ka nake ta yi annabi ba zan barka ba. Dan kai gaisuwa a gare sa wanda yake mini, Shehu Muhammadu bagobar kai da yake mini, yau ma ga naziri gidanka na zo kai mini, limana kai mini a yaban ka kar da na sha wuya. Ya ɗan Fadima Sidi Mustapha mai annabi, ne maka sallama gaisuwa gare ka da ladabi, Sidi kira ni in zo gaban ka domin annabi, in yabi shugaba dan Amina gatan duniya. mai girman daraja annabi baban Fatima, san ka nake ta yi annabi ba zan barka ba. Salamu alaika ya shugaba ɗaha Muhammadu, salamu alaika ya sida haya mai ahadu, salamu alaika ya ɗan Amina ya mai sa gudu, salamu alaika abarka ya gatan duniya. mai girman
murna muke da zuwanka annabi shugaba, muna ta farin ciki da zuwanka har da su jazzaba. Ya mai kyan sufa shugabanmu kai muka sa gaba, ne maka jinjina ɗan amina annabi him ɗaya. Waye kira wata ‘yan uwa ku zo ga tambaya, wa Allah yake wa salatu to kuma anniya, dan wa za a tashi kiyama ya naga kun tsaya, dole ku ce mani shugaban magatan duniya. Mai girman daraja annabi baban Fadima, san ka nake ta yi annabi ba zan barka ba. Ya baharin nada ya imamu ya alamul huda, taka lafiya shugabanmu abban sajida, na yi tawassali dan Khadija domin sayyada, kabar na da san kaya dan amina gatan duniya. Ya mai sa gudu shugabanmu annabi hamidu, kai baka gudu namijin maza ya Muhammadu, kai min arziki da ganinka domin ahadu, domin shehana mai dare ka gatan duniya. Mai girman daraja annabi baban Fadima, san ka nake ta yi annabi ba zan barka ba. Ya mai kwarjini dan amina ruhin rayuwa, ni wallahi san ka gare ni ya fi uba uwa, kowa za yake ni ban damuwa, ni dai so nike kai ka so na annabi him ɗaya. Nan ne zan tsaya shugabanmu kai mini afuwa, ne maka sallama ya rasul ba ma rabuwa, domin Fadima da Aliyu sani haɗuwa, domin Aisha da Khadija annabi him ɗaya. Mai girman daraja annabi baban Fadima, san ka nake ta yi annabi ba zan barka ba. Sunan mai yaban ga Nazir ya mai tambaya, mai san annabi in ka gana to kai tambaya, muridin shehu ne bagobir ya mai shiriya, fando gari can shehu yake ya mai tambaya. Ƙara tsira salatu gun annabi, ka sa alai sahaba rasulullahi annabi, a sashe ka Amadu Tijjani dan annabi, da barhama gausi in yasu sirri na Muhammadu. Mai girman daraja